Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Yan uwa barkanmu da saduwa a wannan tamu mai albarka ta Anas Zarazo TV. Muna fata za ku yi mana subscribing, ku yi mana liking kuma ku yi mana sharing. Idan akwai wani gyara ko tsokaci ana iya mana a comment box domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma tallafawa tashar tamu har ta kai inda ake so a je kuma saƙon ya kai ga al'umma daban-daban. Insha Allahu muna so za mu tattauna a wannan shiri. Abubuwan da mu tattauna su ne dabarun kasuwanci a yanar gizo. Mutane da yawa suna riƙe da wayoyi suna kuma sa musu data a kullum, amma su ba sa cin moriyar waɗannan wayoyi. Suna kuma da buri, musamman matasa, na yin kasuwanci a yanar gizon, amma wasu abin ya zo musu da sauƙi, wasu kuma ya zo musu da wahala. To a ƙashin gaskiya kasuwanci a yanar gizo abu ne mai sauƙi, kuma shi ne abu mafi muhimmanci a zamanin yanzu, saboda abu ne da mutane ake nema a kasuwa. Wai aka ce ba tare da rumfuna ba. To yanzu kuma babu inda za ka samu mutane kamar yanar gizo. Za ka iya samun mutum ɗaya ya yi rubutu ko ya sa bidiyo ko ya yi wani abu haka, mutane 100,000, 50,000, 20,000, 1,000, 2,000 sun gani. Amma yanzu a nan kusa wace kasuwa ce za ka je wanda shagonka ɗaya ko muryarka ɗaya mutum 1,000 za su je ka? Yana matuƙar wahala. To ba tare da yana cika ku da surutu ba, bari mu tattauna abubuwan a takaice. Na farko abin da kake buƙata idan kana son yin kasuwanci a yanar gizo shine shafi. Wannan shafi ya haɗa da Facebook ko Instagram ko WhatsApp ko TikTok ko YouTube da dai duk inda kake so ka baza hajarka. Da zaran ka samu shafi, abu na biyu shine motsi. Idan na ce motsi, ina nufin yin wani aiki da zai nuna wa al'umma ko zai tabbatar wa al'umma cewa akwai mutum a wannan shafin. Motsi wani iri? A rubutu ne, a bidiyo ne, a chatting ne, naga ka inbox kenan, a kiran waya ne, a comment ne da sauransu. Kowa da irin yadda zai gina motsinsa. Abu na uku kuma shine ina kake so ka je? Wato manufarka tukunna ma ta zuwa social media ɗin ko ta zuwa yanar gizo-gizo ɗin. Shi kuma wannan na ukun shi yake goya wa na biyu baya. Wato inda za ka je shi zai baka bayani akan wani irin motsi ya kamata ka yi. Misali, na zo ni na buɗe account a Facebook. Ina da burin yin tallan kasuwanci na wato Islamic medicine da ake yi yanzu. To ba zan zo na rinka motsi na a abin da ya shafi ƙwallon ƙafa, ya shafi waƙoƙi, ya shafi waye ba. Idan na yi haka, duk mabiyana ko abokaina za su kasance ne masu wannan ra'ayin motsin da nake yi din. Ranar da kuma na kawo musu manufata, bai zama lallai su karɓa ba. Wata gaba mai muhimmanci shine ku fahimci yanar gizo-gizo ba ɗimbin jama'a ake so ba. Ɗimbin jama'a masu irin ra'ayinka ake bukata. Yau idan ka tara mabiya 50,000 a nan ɓangaren masu burin yin nan, sai ka zo ka wata rana kake so ka bi nan, ka san kai za ka tafi nan ɗin nan, ba wanda zai bi ka. Amma idan ka tara mutum 100 masu burin yin nan, duk ran da ka zo ka nufi nan za su bi ka, sai ka cimma buri. Kamar yadda na bada misali, ina so na yi kasuwancin Islamic medicine. So motsi na zai zama zan zo to. Misali zan iya tambaya, shin ka san amfanin habbatus sauda a jikin ɗan adam? A'a, ban sani ba. A'a, tana kaza, tana kaza. Duk wani wanda yake da ra'ayin habbatus sauda wannan rubutun nawa zai burge shi. Ko kuma a jimlace wanda yake da ra'ayin Islamic medicine. Wata rana zan ce to, amfanin man zaitun yana kaza a gashi, yana sa lafiya, kullansa yana sa kaza. A'a, ni wannan baya yin abin da yake burge ni. Ba za ka yi adin ɗina ba, ko ba za ka karɓe ni ba. Ko kuma ku kana ce abokai ba za ka mai da hankali a kaina ba. Amma kuma ina yi. Duk wani kuma mai ra'ayi ko mai buri mai sha'awar Islamic medicine, so za ka ga shi kuma tamu za ta zo ɗaya. To duk da na zo na ce ‘yan uwa a sai man tafarnuwa ko a sai kaza ko a sai kaza wanda yake na Islamic medicine ne, to zan iya samun mutane. Saboda dama mutane na sun kasance masu wannan ra'ayin ne. Sannan abu na gaba, wani ƙarin misali shi ne, ni ina da buri ne na siyasa. To ba zai yiwu na zo na ɗige da zance wanda yake ba na siyasa ba. Zan iya yin wasu abubuwan daban, amma kuma ina buƙatar yawaita magana akan siyasa, saboda nan ne masu ra'ayin siyasa za su kewaye ni. Duk ran da na kawo musu al'amari na, sai ka ga sun yi na'am da ni. Mutane da yawa sukan yi kuskure su zo su yi ta bauta a social media, amma asalin hadafinsu ma ya saba da aikinsu. To lalle ne ka samu shafi, lalle ne ka yi motsi. Motsin nan zan ƙara bayani a kansa. Ba kowa ne yake buƙatar posting ba. Akwai wanda sun gina alaƙa da mutane a media amma kuma ba sa rubutu.
sun fahimci kansu, sun san su ba mutane ne marubuta ba, amma sukan bibiyi mutane su musu comment, ta haka aka saba da su, ko su musu inbox, ta haka aka saba da su. Wannan kenan. Abu na hudu, bayan shafi da motsi da kuma manufa ina zaka je, kuma sannan motsin ya zama ya dace da manufarka. Na hudu shine mutuntawa, samar da alaka da mu'amala da yarda tsakaninka da mutanen da suke wannan cikin abokan naka. Ta yaya wannan zai samu? Abu na farko shine kar ka taɓa yadda ko a raha ko a dariya ko a yayi ko a trending ko a topic ka yi wani abu wanda yake na rashin da'a ne ko na rashin mutunci ne, mabiyanka su gani. Saboda su mutane ba sa yarda da mutumin banza, haka Allah ya yi su. Hatta mutanen banza ba sa yarda da 'yan uwansu mutanen banza. To kamun mu'amala mai kyau ko samun yardar mutane, lalle ne ka zama kana kare mutuncinka, ba ka zubar da mutuncinka. Na biyu kuma shine kyautata musu alaƙa. In an ce kyautatawa ba lalle sai ka irgi kuɗi ka tura wani gari ba, ba lalle sai ka yi kaza ba, amma misali mutum ya maka magana wanda kake da hali ka amsa shi, musamman wanda ya zo maka da niyya da siffa ta hankali. Akwai waɗanda ba zai yiwu a bibiye su ba saboda ɓata lokaci ne. Sannan misali ka je garin wasu wanda kuka saba da su, in ka je ka za ku gaisa da su, za ku yi hoto da wasu, ko da baka haɗu da kashi 1 cikin 10 na mutanen da suke bibiyar ka ko kuma kake abuta da su ba, idan za ka haɗu da rabi a gani, mutane za su yarda da kai, za su yi mu'amala da kai. Wasu za ku yi a waya, wasu za ku saba a comment box. So idan ka sake gina mu'amala da mutane, to wannan shine zai baka dama wata rana ko wani lokaci ka kawo musu wata haja. Wannan muna yin shimfiɗa ne, zan dakata a nan. A shiri na gaba insha Allah za mu kawo mutane irin ta yaya kuma za su bijiro da sana'o'i ɗin, sannan kuma dabarun tallatawa da sauran ƙalubale da abubuwa da dama da ake samu. A taƙaice dai a nan abin da nake so na ce a dunkule shine ka samu shafi, ka yi motsi a shafin, ka san ina kake so ka je da shafin, sannan ka tabbatar motsinka ya yi wa inda kake so ka je adalci, sannan kuma ka zo ka yi mu'amala ta kirki da wa'annan mutanen da ka tara, sannan kuma ka sami yarda tsakaninka da mutunci da su. Zan dakata a nan, muna fata za a yi mana duk wani gyara ko wani tsokaci ko wani shawara, ƙofa a buɗe take. Allah ya sa mu yi domin su. Assalamu alaikum warahmatullahi.